Jamhuriyar Nijar, yayin da ya rage kwanaki uku a buɗe yakin neman zaben shugaban ƙasa zagaye na biyu. Ƙawancen jam'iyyun adawa na CAP 2021 ya ƙaddamar da wani shiri na sabon salon yakin neman zaɓe wanda a cewar sa zai hana sata ƙuri'un da baiwa ɗan takarar su Malam Muhammad Usman damar lashe wannan zaben. Daga Yamai ga rahoton Cima'ila Isufu. Shirin dai na ƙawancen jam'iyyun adawar na CAP 2021 ya tanadi kafa wasu kwamitoci a duk faɗin ƙasa a ƙarƙashin jagorancin matasa domin faɗakar da magoya bayan adawar har a cikin gidaje mahimmancin samar da sauyin mulki a Nijar a wannan lokaci. Muhammad Sani Adamu shine kakakin ƙawancen na CAP 2021 ya mana ƙarin haske kan wannan shiri yana mai cewa mutane su tashi tsaye su kare martabar ƙasarsu, su kare mutuncin ƙasarsu, kuma su hana ta kowace hanya a yi amfani da wani dama don a kwace masu kurikunsu. Kina wannan shirye-shirye zai je har cikin ƙananan ƙauyuka, kuma ko ina za a samu mutane horarru, za mu ba da horo sosai yanda abubuwan da muka gani zagaye na farko to muna zaton ba za su yi ba. In gaskiya ne aikin da aka yi shekaru nan 10 ya wadatar da al'umma, ai bai kai ana sata ƙuri'a ba, bai kai ana amfani da bindiga ba, bai kai ana rubutu wanda ya wuce adadin al'umma, tunda an yi kidaya ai karkarar da bata yi mutum 4,000 ba, mutum 5,000 sai ka ji an ce ma mutum 20,000 sun yi zaɓe. Sai dai a bangaren jam'iyya mai mulki ta pendes tarayya ana zargin jam'iyyun adawar da tusawa magoya bayan su ra'ayi na tayar da rigima matsawar dai ba dan takarar su ya lashe zaben ba, ko da ma kau alƙalin zaben ba su gaskiya ba. Alhaji Asmanu Muhammadu shine kakakin jam'iyyar ta pendes tarayya. Su mutane ne wanda Allah bai yi su don zaman lahiya ba, kowa ya sani insha Allahu zaben nan za mu yi musu kayan tsaye, kayan reni, kayan da ba ɗauka fansa. Ai da ma da aka yi wannan aliyansa tasu tsakanin RDR canji da jam'iyyar lumana an yi ta ne, shi hamma ya sa an yi ta ne don a tadda zamna tsaye. Ina tabbatar maki ni ce mun san da haka nan ne, mun tabbatar da wannan zance da nake maki bayyane dama da ya yi shi a tadda rikici. Kadiba zaɓuɓɓuka nan da aka yi duk inda sun ka sha kayi na kirkir sun ci zaɓen ba a yi zaɓen kirkir ba gaskiya aka yi ba. A rika ɗan takara 30 akwai, ba a cewa ɗan takara 30 kuma babu wakilin ko guda inda aka yi zaɓen nan. Kawo yanzu dai 'yan kasar sun kasa ido suna jiran ganin yadda za ta kaya tsakanin jam'iyyu masu 'yan takara da sauran jam'iyyu a yunkurin kulla kawance da zai bada damar kafa gwamnati. Cima'ila Isufu. Muna zagin iko muna ce sai ake muna ma wanga wata babu kuɗin biya ma'aikata, iko ta haɗi nan zuwa gobe za su yi. Muna gani kullum kara aiki sun kenan da yi yadda ya gai da na tanya mai ma na gani na sauka aeroport na zo na gani abin mamaki, na tsaya zuwa gida hanya gashi nan kamar dai a bizan yake wayan ga shekara nawa muna zage-zage ba su gyara komi ba, ba su da kuɗin biyan ma'aikata, ba su da haka, an yi musu haka. Wallahi zan gaya muku magana, siyasa bisa WhatsApp bisa Facebook karya ne, wallahi karya ne. Siyasa aiki ne, na gani aiki Nijar. In wani ya zo yake yana zagin ku gwada musu ayyukan da Muhammadu Isufu ya yi, ya isa, wallahi ayyukan ya isa. Aeroport, hanya, kai ban in nike zan lissa su ba mu tashi na Nijar, wallahi sunan mu ya dan shi ne. Ni ne bayan sekretar general Lumana Bubakar Isa kada ake masu, ni da shi muka fita tare, muka zo tarayya. Da aka ji muka fita Lumana, wallahi parti sun kai 10, wayansu aviyon suka ɗauka suka zo nan saboda mu ya iske mu muna gani. Muka gani muka ce wallahi tarayya za mu koma, paske mun gani aiki, wallahi mun gani aiki. In kake kana siyasa kana so ne
kasanka garinka ya tai gaba. Wallahi mun ci gaba. Mun ci gaba. Wannan wani ya zo yana zagin ku ka kuce musu komi. Ku ɗauko ayyukan Muhammadu Yusufu ba. Shi kenan dan shi ne muka zo. Za mu yi iyakan kokarinmu abinda muka kyan da muna adaha.